da ne sai a ce yan banni ta zo tana to uwar me zan mata lalle za ki gane wallahi sai ka aure ni na in bi ka da ka lallata ni gurin ubana gara ka aure ni duk ke na fi ki hau a'a ba zancen hauka bane kaga aure ne na sunna koko haka ne Allah wanda sallallahu alaihi wasallam kina kaga ko a watan azumi ma ai auren ake so haka ne na yi laifi a cikin magana biki ba ai wani lokacin kikan bi santa wani lokacin kuma yake sauka daga shalda a yau ba zan bi santa ba daidai nake tunda babana na kusa to shikenan ina kike gani nan ni kuma idan na bi ki Allah billahi lalla ta gwayerin wallahi sweet what baba riko shi sai ya bi ina ji na ko ina jin laifi ne general din ba laifi na ba to ba laifi ibada ce ga Allah wallahi sai na aure ka gani ko yanzu wannan na san wallahi wannan da tukunka wallahi sai na aure shi ya baka kudin ka gani ko ni na san wannan da tukunka ke yadda ni babanki nake na yadda billahi allazi la ilaha illa huwa qara ko ya matsaye Najeriya sai ka aure na rance da billahi allazi ko ya matsaye wallahi kan mi haka malo kowa ai ya matsaye kai barin ga maka ka san Allah daya ina jin ka na rance da billahi allazi kwata jihar Kaduna wallahi ka aure boye Allah sweet what kada ta kira ni baba malo na miki tsaye keji na miki tsaye malo na san wannan wani tugu haba wallahi haba malo na san wannan wani tugun ne na bata ni a gari ka je ka dauko saboda tsaro duk inda ya in yi can malo ni ba a jefan ba irin ka ba ji ba wallahi ni akwai jefan irin ka to ai ko ka ga jiwa malo aurata Fara ke aurata zan ci idan ba na